Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu ga Garba na daɗin kowa ko in ce muku Faruku na cikin a duniya, Jabir a cikin haƙƙi na, Bello a gidan a cikin channel ɗinmu mai suna haƙƙi na TV. Malam Garba bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sanar da na wasu ba su kuma da ko ba haka ba? Zahir. Ina jin kaɗan jarida. To Malam Ahmadu kake ko? Duk da yau kafi sun yi dare aka ce ai Ahmadu Garba duk ɗaya ne, Faruku, Jabir, ga su nan ma da su. Akwai suna da naji yana ta yawo a gari, Ahmad Safwan Dizet. Shi sunan nan a fim ka same shi ko a Adamu asalin sunan ka ne? Yawwa, Safwan ta fito ne a fim. Na fito a kan wani jarumi ne ko suna nasa wani kuma labarin fim din a kai na yake. Gobe da suna sai Safwan, shi yasa za ka ji ana Safwan. Na fahimta, yanzu dai mu dawo gundarin zance akan abin da ya tara mu ba. A yi. Ya wani ta cikar gari ya wani. Wallahi ba a yi. To muna abu ne akan fim din nan namu mai suna haƙƙina. To haƙƙina wata kake ganin ya taka? To a fim din haƙƙina ina da fara yin idan suna ɗaya daga cikin fina-finan da fara fitowa a mai aure da matata. Saboda ka san aka ci kankanin jarumi ya kamata a cikin abin da aka dora ka a kai ka fito ka yi shi tamkar halayya kan ɗan iska nan da iska ko ba menene ne ka fito a kamar halayya ka ne a gaske. Ba zai fi kan haƙƙi na fito a magidanci ita masifa ne masifa. In na ce ka ce min kai. Ce da gidan naka dai ba zaman lafiya. Na ce gidana da ka ce ita ma gidan da ne kana to ko za ka dan gwada mana aktin daya wanda kuka yi ita wanda ya rage ka a gaba ɗaya ka cikin wani sun muka yi wallahi sun ya burge ni kamar gaske. To ya kuka yi shi? Na fito na da yunwa ta na shiga ɗaki na fito. Dan daunan wajen a matsayin ita ce ana. To na shiga kuma ɗaki na fito haka. Na dawo na koyi ka. Ke na abinci na. Ni ne ma gardi ta a matsayin mutunki ni ake cewa gardi? Ina ma tona ma kira ba din tsoron ki take jira wannan ma da ne miki banza sha kake ba ki da alkin da miji mahaukaciya ci gidan kata kin kasa gane ma yadda za ki gyara gida wanda za ki ba ƴaƴana tarbiyya irin iska kawai. To in na dai fuskance ka da kace mata ina abincin sai ta ce wani gardi da kai. Wai ni ina a matsayin fitin ne gardi wani wai gardi wani gardi da ta sa na hasada yadda ba ta. To a cikin mu an ce fim din haƙƙi na. To haƙƙin akan wa yake kai ne mai shi haƙƙin ko ita ce? To ai ka san labari da ba a gane inda a girdarin hafin ne. Gidaje ne guda uku kuma kowace cakwaki a aure ake. To a ciki ba za a iya tantancewa wanne ne mai tasir duka gidajen kenan in na fuskance ka shi marubucin da ya tashi duka gidajen da ya tashi sai ya sa duka na masu aure ne. Duk na masu aure can shi yana gane mata azaba ita mai hakuri dan ni kuma da ita masifa ne ba za to shi kuma gida na uku kuma can gidan su har soyayya suke tana son sa yana son kamar sa haɗi. Samu bambanci kenan shi kowanne gida da bambanci amma kuma ai kowanne gida guda uku dan jarida an banda abu kai za a iya kiransa da haƙƙi. Tabbas amma ai kai haka kace mana duka gidaje uku na masu aure ne. Can aure ne mata da miji ana zaman lafiya nan ni masifa ita masifa ba mata ta bace ita gidan ba wanda shi mata da miji ne shi ma ita hakuri shi masifa. In na fuskance ka duka a labarin gida uku ne. Gida uku ne. Amma kuma wani ko da su ko ba su misali iya tabbata saboda da ba da akan me yake to wani ko da su ko ba su yanci kwamiti za a yi yawa to wani sako fim din yake so isarwa da sako ana so a ce a nuna wa masu kallo cewa fa zaman aure fa zama ne dan yawa zama ne dan hakuri zama ne dan da mana dan zama ne dan jin daɗi ya kamata a ce kai da matar da ku zaman lafiya ya zama da baka da abokin sirri sai ke ma ki zama da baki da abokin sirri sai miji yawwa yi na yi bari na bari ta raba ki da kowa ko kai ma ta raba ka da kowa. To amma kai yanzu ai na ga kamar da muka ce yana wani aspect ɗaya a ciki na ga kamar kai ma mafaɗaci ne kai. Wani irin ta ji tsoro na a gidan kuma mai kwanta ji tsoro na sai da shi ita ma ya rahuci.
Yar hauci, yar hau na ɗauka. Ni ki ce mu yar hau da hawan jini da hawan ruwa. To ai ki ban san dan matsalan ba kaga dai to ina ga masu kallo sun san shi. A wancan yankin yan man da su suna can wancan yankin. To ai shikenan. Wallahi. Yanzu dai to ina so ka rufe mana taron nan da adda kai masu kallon mu sallama sannan ka sanar da su wannan channel din da ake dora wannan gagarumin aiki wanda kowa yake so ya karu. Wallahi. Masu kallo da sauraro wannan tasha ta Abdul Ahmad sabuwar gizir jarumi ɗaya da cikin jarumin fina-finan Hausa. Wani tasha mai albarka kan da haƙi ne akwai sakonni masu ma'ana masu kyau wanda ku kanku kun bibiyi wannan shafi ko kuma ce wannan fim din za ku ilimantu ku nishaɗantu musamman ga ma'aurata. Yawwa, don haka ku tafi tashar haƙi na TV ku daina subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa da zarar kun saki abu kalla imanin kwamen imanin lafi duk wani masoyi na har ma makiyan gaba ɗayan ku cincirin babban kowa a baya ba mutum ya zuci yaro ko babban kudu da arewa gabas da yamma ku tafi ɗauko wayoyin ku na android ku na youtube ku sa haƙƙi na tv ku danna mana subscribing da alamar kararrawa sanarwa da zarar Allah za ku gani ko mun yi ba daidai ba da Allah a gabatin ko da ya ji gidan nan ba ta masa ba ya haƙuri ba na kwallatar kowa abin da yake gabana shi ne to malam Ahmad ba ruwana da kowa ne sabga ta ita nake ban da aboki ma ni a harkar